Lahi muna barin addu'a ne ga duka wanda Allah ya sa ya ji muryarmu. Wallahi karkaranmu babu lahiya, tsakanin Doso da Gaya gabashin wannan titin duk mai bin shi zuwa Gaya yana sanin Bela aka ce ma wurin, kuna ganin Bela da nan ambrashman ne, babban baraji ne na duwan da sauransu a kosu wurin. To daidai nan ga wani titi nan da ya gabas, to shi ke zuwa sai garin mu. Wallahi karkaranmu mata gari ya hi gari 10 duk sun watse, saura sun yi Najeriya, saura sun yi Nijar, saura sun yi yamma, saura sun yi gabas. Dan can gabashinmu ba mu nesa zuwa ga Najeriya, irin wajajen su kan Giwa da wajajen su birnin Kebbi. To wallahi in gaya muku al'umma duk sun tagazzara mu, wallahi sun ƙone garuruwa da abinci da rahoyi ne da dama sun ƙoƙone, sun wawwatsa mutane. Da Allah muna barin addu'a, kuma sun tsaye da dabbobi da sauransu duka. Wallahi komai ba su raga in sun kama. Wallahi tsakaninmu da su dai sai dai muna neman addu'a ga al'umma, dan Allah a taimaka mana da addu'a, dan Allah ka mu zaman lafiya karkaranmu.